da baya ce ka kalwa waye zai ja da giwa a taba ka yau zubewa domin ka jura tsaiwa to ku bi ni mu je Kaduna kun malan yan rufai malan Nasir yan rufai ne haske na jihar Kaduna. Kaduna sai malam. Jama'a masu kallo da sauraro ga mu a garin Kaduna muna zazzagayawa muna jin ra'ayoyin mutane dangane da zaben da za a yi na gwamnati. Sunana Abdullahi Shani. Ra'ayina a nan in Allah yadda za mu fito kwanmu da kwarkwatan mu zaɓi Malam Ahmad ‘yan Rufai da ‘yan majalisun shi gaba ɗaya. Da aikin da muka ga yayi. Assalamu alaikum bawan Allah masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka. Wa alaikum assalam sunana Ishaq Zango wanda kuka fi sani da Aizango. So Malam Aizango, me za ka ce wa al'ummar jihar Kaduna dangane da zaben da ya gabata da kuma zaben da zai zo nan ba da jimawa ba na gwamnoni, musamman ma idan aka yi duba da zaben da ya gabata na shugaban ƙasa mutane da yawa ba su fito sun yi zaɓe. Alhamdulillah a matsayina na cikakken ɗan jihar Kaduna ina kira da al'ummar jihar Kaduna da mu fito kwanmu da kwarkwatan mu don kada ƙuri'unmu, saboda idan muka yi duba da zaben da ya gabata na shugaban ƙasa mutane da dama ba su fito sun yi zaɓe ba, cikin kashi 100 kashi 40 ne kawai, bai ma kai kashi 40 ba suka fito suke zaɓe. To dangane da isar da saƙonmu mu zaɓi ƴancinmu mu zaɓi abin da muke so don gudanar da mulkin da ya dace shine mu fito mu tsaya tsayin daka dangane mun kada ƙuri'unmu. To Malam Aizango za mu iya sanin ra'ayinka, muna nufin wani fati za ka zaɓa, ina nufin waye gwaninka. To batun ra'ayi dai wannan abin sirri ne yana cikin zuciya na, amma barin baki misali ga ɓangaren ilimi ga ɓangaren jahilci, ai ba zan ɗauki jahilci in bar ilimi ba, ina ɓangaren ilimi na san duk wani mai hankali zai fahimci abin da nake waye zai ja da giwa. To masu kallo da sauraro kuna jin da yadda fira take kasancewa dangane da zaben da za a yi, muna jin ra'ayoyin al'ummar jihar Kaduna game da zaben gwamna da za a yi. Bari ga ma wani malami nan ya so, bari mu ji ra'ayin. Assalamu alaikum kallo da sauraro. Amin wa alaiki salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Lukman. To Malam Lukman, na ga dai kai malamin makaranta ne wanda kuma ake tunanin gwamnan jihar Kaduna mai ci a yanzu ya musguna muku ko wasu daga cikin ku. Za mu iya sanin ra'ayinka ko shawarwarin da za ka ba wa al'umma game da zaben da za a yi na gwamnati? To, kamar yadda kika ce wasu daga cikinmu malaman makaranta ana tunanin gwamna mai ci na yanzu ya musguna mana, to ai mai hankali shi yake gane ɗan gashin kwaɗo. Ni da na cancanta ai gashi ba a kore ni ba. Zan so al'ummar jihar Kaduna mu fito kwanmu da farfata domin mu yi zaɓe, domin hakan shine zai sanya mu gane 'yancinmu. Domin idan kika yi duba za ku ga zaben da aka yi na shugaban ƙasa mutanen da yawa ba su fito sun yi zaɓe ba, a cikin kaso 100 ina tunanin bai fi kaso 20 zan ce ko 15 ba suka fito suka yi zaɓe. To Malam kuma a matsayinka na ɗan jihar Kaduna kuma na san za ka yi zaben nan, za mu iya sanin ra'ayinka, ina nufin wani fati za ka zaɓa? To wannan abin mai sauƙi ne, kamar dama ne da hagu, ga dama ba zai yi wani tsarka hagu ba. Assalamu alaikum bawan Allah, masu kallo da sauraro za su ji sunanka. Sunana Basiru Muhammad Sharif kawo Kaduna. Malam Basiru, wani irin shawara za ka ba wa al'ummar jihar Kaduna akan zaben gwamna da zai zo, musamman ma idan aka yi duba da zaben shugaban ƙasa mutane da yawa ba su fito sun yi zaɓe ba? Ina jawo hankalin jama'ar jihar Kaduna da su fito kwansu da kwarkwatansu domin su kada kwara, domin zaben da aka yi a baya na shugaban ƙasa cikin kashi 100 kashi 20 ne kawai suka fito suka yi zaɓe. Don haka nake ba al'umman jihar Kaduna shawara da su fito kwansu da kwarkwatan su kada kwara'a na takarar gwamna da dan majalisu da za a yi. Malam Basiru, za mu iya sanin ra'ayinka, ina nufin wani zaɓi wani fati za ka zaɓa? Abin sirri ne, tun daga haske ni dai ba zan zaɓi duhu ba. Gode Malam Basiru. Wa alaikum salam rahmatullahi wabarakatuh. Sunana Nuhu Muhammad Sani. Idan muka yi duba da zaben da ya gabata na shugaban kasa mutane da yawa ba su sun yi zaɓe ba, yana cikin zuciyata, amma ina ji ina gani da ƙuri'ata ina kallon aljihun gaba, ai ba zan sa aljihun baya ba, ko ba gaskiya ba. Assalamu alaikum bawan Allah, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka. Sunana Jibril Musa. To Malam Jibril, wani irin shawara za ka ba wa al'ummar jihar Kaduna dangane da zaben da za a yi na gwamnoni, musamman ma idan aka yi duba da zaben da ya gabata na shugaban ƙasa mutane da yawa ba su fito su kaɗa ƙuri'a ba? To, ina kira ga al'ummar jihar Kaduna da mu fito kanmu da kwarkwatan mu domin mu kada ƙuri'unmu
domin ƙuri'unmu su ne 'yancinmu, su ne kuma za su zaɓa mana mutum wanda muke so domin ya jagorance mu. Don haka mu fito mu zaɓo cancanta. Ko za ni iya sanin ra'ayinka, muna nufin wani irin fati za ka zaɓa? To, wannan wani abu ne wanda ya shafe ni. So amma ni abin da na sani, kare ba zai kashe ragon layya ba. To masu kallo da sauraro kun ji ko wani karin magana wai kare ba zai kashe ragon layya ba, lallai ashe akwai kallo. Wa alaikum assalam. Ina roƙon Allah ya bamu wannan APC ya rufa ya ci mu samu zaman lafiya. Gaskiya ni APC zan zaɓi Malam Nasiru ya Rufai saboda shi ne yake da kishin da zai gyara mu state dina yadda ya kamata. Ra'ayina mu zaba maza da mata su fito da yara da kwakwata gaba da su fito mu zaba Rufai muna sirarin shi. Ina wa 'yan uwana jama'a musulmi ba da kiristan gaba ɗaya ya kamata kowa mu fito kwanmu da farfata mu zaɓi jam'iyyar Da farko dai sunana Zulaiha Usman. Gaskiya al'umma sun bani mamaki matuƙa, musamman ma ta bangaren yadda ya kamata a ce mu zama masu kishin junanmu ta bangaren zaben Muhammadu Buhari da zaben da ya gabata. Saboda a gaskiya mutum ne adali wanda ya kawo mana ci gaban da babu wani shugaban ƙasar da ya kawo mana shi. To malama Zulaiha, ko za mu iya sanin ra'ayinki, mana ina nufin wani fati za ki zaɓa? Iya ni dai kam ra'ayina shine tsintsiyar nan, ma'ana APC sak. Jama'a masu kallo da sauraron mu, ina fatan za ku rika kasancewa da Zango Production TV domin jin ra'ayoyin al'ummar kasar ku da na jihar ku gabaki daya. Mun gode. Kabira na khairi ne kun ga ashe dan agola ba zai zabe da ba.